yau a Kano mai gemu ma ya yarda Rabi Kwankwaso da ba shi da gemu ba mamaki in an je lahira kaga zabgan gemaye cewa in muka je lahira ba mamaki da gemuna a bakin mu ga Rabi Kwankwaso ya wuce ya shiga aljanna mu to kuna kalamai da wani sanannen dan siyasa a jihar Kano Alhaji Rabi Musa Kwankwaso yayi akan batanci da yayi wasu malamai da sauransu. To ba damuwa na batancin da yayi wa malamai ba, domin dama duk mutumin da ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Don a zagi malami a soke shi ko a ci mutuncinsa, wannan tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya faru. An ce mishi mahaukaci, an ce mishi mawaki, an ce mishi mai sihiri, duk an faɗa. To saboda ga zagin malamai da yayi wannan ne bai damu na, wani abu ne da dama ɗabi'a ce duk malamin da ya fara wa'azi dama ka sa rai za a zage ka, za a maka sharri. To amma abin da ya dame mu shine a maganganunsa ya yi wasu abubuwa guda biyu, wanda abubuwan nan guda biyu suna iya kai ga mutum kafirci. Domin na farko ya nuna ƙi daga abin da Allah maɗaukin sarki ya zo da shi, suka da yawa wato ainihin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Na ɗaya shine wato gemu damu, amma sai ya amfani da sunnoni da suka tabbata daga manzon Allah yana aibanta mutane da su. To muna jawo hankalinsa ya sani wannan abubuwa guda biyu da yi, nuna kin wannan wato ainihin sunna ta manzon Allah yakan sa mutum ya zama kafiri. dalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata amalahum, yana cikin nawaqidul islam. Na biyu kuma istihza'i da wato isgilanci da yayi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayannan abubuwa shine muke jan hankalinsa da ya gaggauta janya wannan isgilanci ne. Zagin malamai dama ɗabi'a ce wannan ta wasu 'yan siyasa da ba su samu tarbiyyar daraja wato masu karantar da addini ba, sai zamanto a zage su a ci mutuncin su. To mu baya damu mu, dan mu idan kana zagi mu ma kaman kana tara mana lada ne a kiyama. Saboda haka wannan dan siyasa ya janye wannan magana, dan shi baya ajiye gemu, wannan ba zai zama kuma yana sukan wanda suke ajiyewa ba. Saboda haka wannan shi yasa muke jan hankalinsa da yin maza idan yaki kuma to mu kuma za mu ɗauki matakin da Allah ya bamu shine na kai ƙaransa wurin Allah, mu masa alƙunutu. Siyasar tashi ma da yake takamar yana cewa su 'yan siyasa ne, wace siyasa ma ya sani? Mutumin da baka karanta addini ba ta ina ma zaka san da ake siyasa? Domin duk mutumin da ya jahilci musulunci ma ina yake da ma ilimin jagoran siyasar da kake magana ta Najeriya, siyasar satan kuɗi, siyasar ƙarya, shine har zai wani cewa su 'yan siyasa, wace siyasa ma ya sani? Bayan gashi nan akwai littattafai na addini a siyasatu shar'iyya wanda an koyar da yadda za a yi siyasa. Shi a ina ma ya karanta siyasa? Ko kuma irin siyasar ta Najeriya ta rashin kunya da zagin malamai yake nufi? Amma dai siyasa ce ba wanda ya kai malami sanin siyasa. Saboda haka ya shiga taitayinsa, in ya gwada wannan ya tsira to nan gaba in ya sake gwadawa mu kuma akwai matakai da za mu ɗauka da shari'a ta gaya mana, wanda wallahi yana nan ɗin ma ba za a ji shi ba. Ai akwai irinsa da suka yi, ya tambaya akwai 'yan siyasan da yanzu sunansu ba a ji kuma suna nan. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, masu da'awa da sunna kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare su. Don haka bismillah, kuma muna neman addu'a da dukkanin ahli sunna na duniya ga baki ɗaya akan Ubangiji Allah ya tsine ma wannan ɗan siyasa na Kano wanda bai san girman addini shi ba, bai san mutuncin malaman sunna ba, bai san mutuncin musulunci ba. Muna neman a ci gaba da yi mishi addu'a ta ko'ina wannan labari ya kai, muna biɗar wannan addu'a a kan wannan. Kamar yadda aka sani, irin waɗannan mutane aka kuskura aka ba su goyon baya suka kai ga mulki, to ba mamaki za su ruguza dukkan masallatai na sunna. Duk da yake mun sani babu wani ɗan mace wanda ya isa a duniya yau ya ce zai hana mana addinin mu, ba wanda ya shi kuma wanda ya kalaman batanci ga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kyacewa akan mugun nufin shi na
barazanar rayuwar ahli sunnan Kano, to muna sanar da shi cewa ba yana faɗa ne da malaman ahli sunna na Kano ba, bal yana faɗa ne da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kuma faɗa da dukkanin sahabbai radiyallahu anhum, yana kuma faɗa da mu gabaki ɗaya, bal ba a Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya, kuma a Afirka, a cikin duniya gaba ɗaya. Don haka dukkan wani ɗan siyasar Najeriya ko wani ma'aikacin gwamnati ko wani mai kuɗi ko wani wawa wanda ke fitowa yana cin zarafin addini to ya sani ba yana faɗa da mutanen Kano ba ne, yana faɗa da mu ne gabaki ɗaya. Kuma duk abin da ya samu malami ɗaya na sunna a Kano to yana da hannu ciki, domin cikin maganganun shi ya nuna cewa zai ɗauka musu mataki da zai iya. Don haka bismillah, kuma muna neman addu'a da dukkanin ahli sunna na duniya gabaki ɗaya akan Ubangiji Allah ya tsine ma wannan ɗan siyasa na Kano wanda bai san girman addinin shi ba, bai san mutuncin malaman sunna ba, bai san mutuncin musulunci ba. Muna neman a ci gaba da yi mishi addu'a ta ko'ina wannan labari ya kai, muna biɗar wannan addu'a a kan wannan. Kamar yadda aka sani, irin waɗannan mutane aka kuskura aka ba su goyon baya suka kai ga mulki, to ba mamaki za su ruguza dukkan masallatai na sunna, tunda sun dawo suna nuna su 'yan tasha ne, kuma suna iya cin mutuncin hadda annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutum ya sani cewa mu ma a shirye muke. Da yawa daga cikin wa'annan malamai ko limamai, ina godewa Allah da na samu dama shekara 8 ina gwamna a wannan jiha, na samu dama ne aiki a gwamnatin tarayya. Da yawa wannan mutane na san su, na san asalinsu, na san su kuma tsirararsu a kan irin laifuffuka manya-manya waɗanda suka yi wa al'umma, wanda ma suke wa Allah. Wannan mutane sun shafa fuskar su toka saboda neman abin duniya, wanda dama tsarin su ya dogara ga neman abin duniya, na su je su dauko kwangila, a ba su kuɗaɗe, a ba su abubuwa domin su zo su faɗi abubuwa wanda suke na ƙarya da son zuciyarsu. Wannan muna jawo hankalinsu da cewar su ja baya daga cikin harkar siyasa, domin mu ne muke fita a harkar rayuwa, mutane su zage mu da su, mutane shiga rediyo da talabijin da jaridu su zage mu, harkar su soke mu, haka harkar siyasa ta gada, ko mu ma wani lokacin mukan soki waɗansu. Amma babban magana ita ce, idan malami ko limami ya tashi na faɗan abubuwa na sukan wani wanda mu muke so, to kar ya yi mamaki, mu ma idan muka tashi ko a masallacin nasa ko a gidansa ko akan hanya, in muka yi amfani da daman mu, shi yayi da larabci, mu kuma muka duddura masa ashariya, ko muka sa yaran mu suka ci mutuncinsa, wannan kada ya ce zai yi mamaki, saboda kowa harkarsa yake. Ina jawo hankalinku malamai da cewar ku kula sosai, ina jawo hankalinku da cewar irin wannan mutane ku jawo hankalinsu, domin kada mu yi waɗansu abubuwa wanda za ku ɗauka abin da ne wanda yake ya shafe ku. A'a, in mun tashi wannan wake ɗaiɗai za mu tsuntsunce, domin muna ganin wasu suna yin abubuwa wanda yake na rashin mutunci. Da yawa daga cikinsu za ka ga sun sa wani suma ta ƙarya a fuskarsu, kuma wannan suma da suka sa mun san ta ƙarya ce, to mu mutum ko saura zai sa a fuskarsa, to ina tabbatar muku da cewar in ya taba mu za mu taba shi a harka ta siyasa, domin ya tsallaka layi ya shigo. Wasu daga ciki za ka gani suna yawo makaryata da waɗansu wanduna sun ɗaga wando sama, to mutum ko ɗan tufu zai sa yawo da shi a jihar Kano. Ina son tabbatar muku da cewar mu in ya taba mu sai mun taba shi, kai ba ɗan tufu ba ko bante ko kwaroro mutum zai yawo da shi a jihar Kano ko a ƙasar nan akan da sunan addini, to wannan ba za mu sassauta masa ba. Kuna nan a garin nan, a cikin wa'annan mutane wa'anda da suke ta sukan mu, aka waye gari a jihar Kano aka kama su da manya-manyan laifuffuka. Muna sanar da wasu daga cikinsu wanda aka waye gari suka je suka musulantar da waɗansu inyamurai, kamun ka ankara sun kama neman su, an kai matsayin da
aka waye gari su kansu inyamuran nan suke mamakin wannan wani irin addini ne da ike za a zo a irin wannan kuma a zo ana neman su daga baya asiri ya tonu. To irin wannan mutane suna nan babu iyaka. Akwai a cikin su waɗanda suka yi kokarin su kwacewa bayan Allah makarantar da suka gina, wasu suke kokarin su kwace makarantu da masallaci da ƙasa inda suke a wannan gurare na al'umma ne na jihar Kano. Duk irin wannan abubuwa duka mun san su, musamman kuma a wancan lokacin da muka zo lokacin mu na fari mun gan su tsirara, mun ɗauki motoci mun ba su na aiki sun tafi sun kwace sun sayar da su, mun ba su kuɗaɗe wanda za su je su yi aiki sun tafi sun je sun zuba a cikin aljihunsu. Wannan mutane ina son jawo hankalinsu da cewa su kiyayi shiga cikin rediyo suna faɗan abubuwa waɗanda suke na ɓata mu da muke takara a cikin jam'iyyar PDP a jihar nan ko a ƙasar nan. Kuma kowa imana ko shakka babu za mu ɗauki mataki na tabbatar da cewar mun ci mutuncin al'ada waje a wannan jiha ko ma a ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka nake jawo hankalinku algafata malam da cewar ku tsaya a matsayinku na mu girmama ku. Za ku yi ta abubuwa wanda kuke ganin na burgewa, to ko shakka babu in kuka shigo harkar siyasa to akwai farashi, akwai mataki da za mu ɗauka wanda da yake zaton ina neman aiki zai zo ya hana ni samu, shi kuma yana limanci yana wani zazzara ido na ƙarya kuma shine babban hedikwatar laifi a jihar nan da ma ƙasar nan gabaki daya. To wannan mutum ya ci ƙarya, domin muna nan muna aikin mu, shi ma ina nasa. In ya bata mana namu ko shakka babu za mu ɗauki matakin bata masa, domin wannan shine daidai mu a tsarin harkar siyasa. Saboda haka ina godiya a gare ku, musamman kuma ku ci gaba da kokari, ku ci gaba da ilmantar da 'ya'yanmu da jikokinmu, ku ci gaba da huɗuba ta kirki ta haɗa kan ƙasa, ta neman kawo zaman lafiya da yin addu'a a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Amma ɗauko ɗan takara wannan na ɗan siyasa ne, ba na wanda zai zo a masallaci. Ina so ku gaya wa nan malamai idan suka ci gaba da shiga cikin shingenmu ko shakka babu za mu ɗauki tsauraran matakai a kansu, ko muna kira da almajiransu in suna da su da waɗanda suke sauraron su da su ma su sa baki su fita daga cikin wannan tsari namu. Idan ba haka ba, ni ma ina da mambari a jihar Kano na siyasa da nake hawa lokaci-lokaci, ko shakka babu zan hau mumbarin namu na siyasa mu kirawo sunayensu mu faɗa wa duniya irin laifuffukan da ni na sani da wanda watakila ma al'umma suka sani da wanda basu sani ba, domin wannan shine ya dace da su. Kuma ya kamata irin wannan mutane dama mu fito da su fili duniya ta san su, ta yadda suke diya yadda suka sake shiga irin wannan abubuwa suka faɗi magana ta ƙarya a kanmu, mutane su san ƙarya suke yi. Jama'a assalamu alaikum. Jahilci ne kuma tantagaryar jahilcin ku ya fito fili. Kuma abun mamaki wai a lokacin da za ku hau jirgi ku tafi neman ilimi, a lokacin kuke wulakanta malamai. To wani ilimi za ku je nema? Mutanen ba su girmama malamin kasar su ba, za su je su girmama wani? To gaya min wani ilimi ne zai yi albarkar da ba a ganin girman wanda ya koyar da shi? Madugun kwankwasiyya ba mu da hujja kawo yanzu da ta nuna cewa kai ka ba da umarnin akai wannan, amma ko shakka babu ka yi maganganun da suke nuna za su iya yin wannan da umarninka a ƙarƙashin ƙasa. Domin ka taɓa cewa duk malamin da ya yi magana za ku sa yaranku su zage shi ko ku hau mumbarinku na siyasa ku ɗura masa ashir. Yanzu ba mu da hujjar da ta nuna ka yi haka, amma biri zai yi kama da mutum. Amma abu ɗaya ne zai wanke ka, in dai da gaske yaran nan ƙaunarsu kake yi, ba gina jikinsu za ka rinka yi ba, har da hankulansu. Duk mutumin da za a gina jikinsa bai da hankali, jaki zai zama wallahi. Ba za ka taɓa musu kiwon da masu jaki suke wa jaki ba, amma a ƙarshe ne jaki ne yake fuskanta harbin jaki daga jaki. Wallahi sun matallahi, inda gaske yaran nan alheri kake son su da su, ka dawo ka sulhunta su, ka nuna musu su girmama iyayensu don su yi albarka. Ka dawo ka sulhunta su da dukkan wani mai mutunci, ka nuna musu kai tafiyar ka ta disulin ce, ta sanin ya kamata ce. Amma wallahi in ba kai haka ba, ka rubuta ka aje, ko muna da rai ko ba mu da rai, yaran nan sai sun ci dunduniyarka. Kai ma airi mu ne ya kai ka karatu, amma a ƙarshe barin kuka yi, to ka rubuta ka ajiye. Ba karatu ba in za ka kai su lantsandan, wallahi sun matallahi sai sun dawo sun yaƙe ka. Saboda ka'idar dabba kenan, in dai ka gina mutum baka saita masa kwakwalwarsa ba, ka yi masa tarbiyya irin ta dabba, to zai dawo ya maka tutsu, zai dawo ya harbe ka. Kuma kada wani ya tunanin cewa akwai wani malami da yake goyon bayan wannan iskancin. Babu wani malami da yake goyon bayan wannan iskancin. Duk malamai suna ala wadai da wannan, illa iyaka akwai malamanmu da suke kusa da jagoran kwankwasiyya. Ga amfanin ranar aiki,
ranar duk da kake zaune da wani babba yayi ba daidai ba ku kuka san kalmomin da kuke magana da su cikin girmamawa da mutuntawa ku yi musu nasiha. Wannan abin ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba, ba zai haifar da tafiyar ɗa mai ido ba. Ku rubuta wannan ku ajiye. Malamai ba sa tsoron su fito su gaya muku gaskiya. Idan kuna tsammanin wannan jifan da wannan harbin da wannan hayaniyar za ta hana a gaya muku gaskiya, kun makara, kun makara, kun makara. Ba wanda ya kai annabawa mutunci duk duniya, amma suka yadda suka salwantar da mutuncinsu da al'umma ta gyaru. Na buga mana misali da annabawan da aka jefa, na buga mana misali da annabawan da aka yi musu barazanar kisa, amma ba ta sa wani annabi ya rufe bakinsa ya daina gaya mutane gaskiya ba. Da haka duk abin da za ku yi sai dai ku yi gaskiya, sai mun gaya muku. Mu ne muku fatan alheri ne, muna kallon ku ƴan uwanmu ne, kuma abun kunya ba ku san kun zubar da darajar Kano ba. Wallahi kun yi abun kunya, kun sajjala mummunan tarihi ba kaɗan ba, kun aje mummunan tarihi ba ku sani ba. Da haka wannan shine mataki na nasiha, mataki na wa'azi, mataki na ƴan uwantaka, mataki na jan hankali da hannunka mai sanda. Kun ga yanzu ai ba siyasa ake ba ko? Duk da cewa siyasa bata ƙare ba tunda har yanzu kuna kotu. Amma ku sani duk wanda aka zalunta kuma yana da dama yayi Allah isa, kuma Allah zai bi masa haƙƙi, kuma ba ku san ta ina haƙƙin zai biyu ba, kuma yanzu fata kuke ku samu nasara a kotu. Ɗaya kenan. Sannan in muna da rai kuna da rai, kere na yawo zabo na yawo. In an ce a ci gaba da tafiya a haka, wa in uttum udina. Akwai 2023 ta fi muku barazana sama da wannan, ba ku san bane ba. Ku kuna ɗaukar kamar siyasar ku wannan ce, asali duk wanda ya san analysis fiɗa ta siyasa, siyasar mai gidanku ba wannan shekarar ya shirya ta ba, siyasarsa ta gaba ce. To idan kuka gyara halayyarku, falillahi alhamdu, wallahi tallahi billahi in ba ku gyara ba, muna sanar da ku 2023 za mu siyayya, za mu ja zare da ku. Wallahi babu gudu babu ja da baya, za mu ja zare da ku. Muna faɗa muna nanatawa ba ma ba da mulki, Allah ke bayarwa, amma muna da abubuwan da za mu iya yi mu tashi hankalin ɗan siyasa. Muna da abubuwan da za mu iya yi da taimakon Allah yanayin siyasar Kano ta canja a ƙanƙanin lokaci. Siyasar Arewa ma kun shaida ne. Ina tunawa Madugu a lokacin da Profesa Hafizu yake kwamishinansa na kuɗi, ya turo shi wajenmu. In ma ba shi ya turo shi ba, shi ya zo da sunan wajenmu ya zo. Mu biyar, da ni da Malam Abdullah, da Malam Abdulmutalib, da Malam Ali Yunus, da Malam Sani Alhamidi, mun yi zaman a masallacin Tal'udu. Da bakinsa Profesa Hafizu ya gaya mana wannan, cewa mai gidansu ya ce ya yi nadama, ya gane matsalarsa a siyasa faɗa da malamai, ba zai sake ba. A lokacin an mana tayin mu je Abuja a yi mitin da mu, an mana tayin mu tafi Kaduna, domin a wannan lokacin yana wannan zagayen na 44 local government na a bamu mu huta lokacin ƙarshen mulkin shekarau. A lokacin bai fi sati ɗaya ko biyu ba da Ramadana muka ce duk ba inda za mu je, duk mun yi sallama da iyalanmu mun shirya za mu tafi tafsirin Qur'ani na azumi da muka saba yi. To in so kuke tarihin ya sake maimaituwa, shikenan ku ci gaba. Ba ma fatan haka. Fatan mu shine alkhairi ga kowa, fatan mu shine zaman lafiya ga kowa. Da yawa daga cikin mutane yau da suka yi mu waya dan Allah malam a tsine musu al'ance su, haba dan me za mu zama masu tsinuwa? Manzo Allah ba haka ya koyan mana ba, cutarwa da aka yi masa ba a taɓa wani ɗaya daga cikin mu ba, amma tayin da Allah ya masa bai taɓa wani ba, cewa in kana so a baje gari dan kai. Manzo Allah aka ce masa wannan saboda an jefe shi, amma yace a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye min da al'ummata ba su sani bane, Allah ka shirye min da al'ummata ba su sani bane. Da kun san kimar sakon da annabi ya zo da shi, da kimar sakon da malaman nan suke kokarin su isar muku, da ba abokan faɗan ku bane ba. Me malami zai muku? Me zai muku? Me zai hana ku? Me malam Isa Alfanta me yace da ku? Na ji wani daga cikin uwa yake magana, duk da cewa ma'aikaci ne a gwamnatin APC, amma ko lokacin da aka yi siyasa bai taɓa cewa a zaɓo ta gwamnati ba, bai ce a zaɓo ta siyasa ba, amma ma'aikacin gwamnati ne shi, ma'aikacin gwamnati ne shi, kuma iliminsa ya kai shi, ba alfarma ba ce. Kada wani ya ce yau Isa Alfanta ba alfarma, ba alfarma ba ce ba. Da bai yi karatun ba ko ana so a bashi ba za a iya bashi ba, a shi kenan karatunsa ne. Kuma dan yayi fatawa, sau nawa kuka saba wa wasu a ra'ayin siyasa, iyayen gidanku suka faɗi magana kuka tanka,
amma shi kawai dan ya faɗi fatawa akan addini daidai ne a ce ba a gane hikimar Allah ta halitta sauro ba ai ba ayo Allah ladabi ba Allah ya fi karfin a gaya masa wannan maganar Allah ba irin maganganun siyasa ake masa ba shi Allah sami'na wa ɗana ake ce masa damun baka isa ba a matsayinka na ɗan adam da gajeren tunaninka ka gano duk abin da Allah zai yi abu nawa yake jikinka baka san sirrinsa ba baka san amfaninsa ba abu nawa yake faruwa a ɗakinka baka san da shi ba to amma Allah ubangijin kowa da kowa ka ce baka gane hikimar da yasa ko da kai ba da wata manufa ka faɗa ba lafazin ake gyara maka ai akwai kalmar da mutum da zai faɗa da ya san nauyinta ma kafiri ne shi amma da bai san nauyinta ba abin da za ka yi masa kawai ka gyara masa ka ce ranka ya daɗe ba a cewa kaza shine fa abin da aka faɗa to shikenan sai yanzu jira kuke ma wa'azuzzukan da muke sai kuna turo mana da cycler ga abin da zamu faɗa ga abin da zamu faɗa ba shi kuke jira mu jira ku to ko lokacin da kuke mulkin Kano ba ku yi mana wannan odar ba ballantana yanzu da yan jiran kallo ne ku wallahi kuna mulkin Kano ma ba ku ba mu sakular wa'azi ba sai abin da kuke so za mu faɗa muna gaya muku wannan ba wai dan cin fuska ba sai dan mu nuna muku abin yayi mana zafi kuma dole mu nuna yayi mana zafi dole mu nuna yayi mana zafi kololuwar abin da kuke jin kuna iya yi akan siyasa ku muna jin muna iya sama da shi akan addinin mu amma muna muku kallon musulmi ne yan uwanmu amma waɗanda ba su fahimci rayuwa ba domin wannan bankauran ma ba maganar siyasa ba rayuwa ma in ka fahimce ta ba za ka yi ba kullum kai ne husuma da wani kai ne fada da wani yau kai ne zagi wancan yau kai ne fada ina ne hankali yake wannan ku ci gaba da yin ayyukanku na gina kanku ayyukanku na da za ku yi kamfen da su ya fi muku alheri amma ba tarawa kanku makiya ba in kuna da wayo inda ku da gaske gogaggun 'yan siyasa ne kokari za ku yi malam Isa Alfantami ya fahimce ku ya zama tare da ku amma ba ku baza ma shi ku faɗa da shi ba duk wani ma wanda yake bai fahimce ku ba inda da gaske ku 'yan siyasa ne ba adawa za ku yi da shi ba me za ku yi da shi ku jawo shi wannan shine ɗan siyasa yau ba a fahimce ka ba gobe a fahimce ka yau ba a tare da kai gobe a zama ana tare da kai haka rayuwa take amma shin faɗa da tashin hankali da husuma zai yi wannan kuma ba malam Isa Ali kawai suka fare wannan ba fa a garin nan aka yi wa dattijo Alhaji Aminu Wali wannan rashin mutuncin a fadar sarkin Kano tsohon sama da shekara 60-70 wai ku cire masa hula ku sa masa jan hula ba ka da babba a gidanku ba ka da uba wani irin rashin mutunci ne amma har malamin addini wani banzan bazara ya biyo ta baya wai yana tsora masa jan hula jaka ce ta haife ka kai ba babba a gidanku wani irin iskanci ne da haka wajibi ne akan madugun kwankwasiyya ya nuna wa yaran nan idan bai yi ba mu tausayinsa muke za su dawo su yi masa fa ya rubuta ya ajiye wallahi za su yi masa ko ba daɗe ko ba jima sai sun masa saboda wannan ka'ida ce ta rayuwa kama tu dinu tu danu in yau takamar ka kai shi makaranta bari in maimaita duk gatan da kai musu wallahi abubakari ne ya maka sama da shi lokacin duniya tana kwance ya kai ka karatu amma ya kuka kare da rima a siyasa ballantana yaran da aka kai wasu aka bar bashi wata gwamnatin ta zo ta biya ba ta biya ba ku kuka san kayan ku oho rimu bai bar maka bashin ko sisi ba da ya kai ka makaranta gaba ɗaya fitar maka da amfanin ka ya bayar kai ga makarantun ka dawo amma ya kuka kare a ƙarshe to haka sirrin rayuwa yake in ka gina alheri zaka cin masa in ka gina kishiya haka zaka cin masa ko alheri kake ginawa in baka ba hanyar ba zaka samu matsala ka gyara wannan abin da kake yi kar ka damu da gina jikin yaran nan ka hada da gina tarbiyyarsu da hankulansu ba yaran da zai zagi ubansa dan kai gobe ya kyale ka wallahi sai dai in bata haɗo ku ba duk alherin da zaka yi masa wanda ubansa ya masa ya fi naka me kai masa duk girman sa ka gan shi kila bai bi ka ba ma wani sai da ya sha kwaya wallahi wani bai bi ka ba ma sai da ya sha kwaya baya cikin normal sense ɗinsa da haka muna gaya muku wannan dan ƙauna muna gaya muku wannan dan fushi da an taɓa Allah domin malam Isa Alfantami ba dan shi kuka taɓa shi ba kun taɓa shi dan wa'azinsa ne wa'azin nan kuma Allah ya sa shi da haka wa'azinsa ne laifinsa ba wani abu na biyu wa'azinsa ne laifinsa da haka malam Allah ya baka haƙuri ba wani abu da za mu gaya maka wanda baka san shi ba sai dai tunatarwa manzo Allah in aka cutar da shi sai tuno waɗanda aka cutar irin sa na annaba sai ya rarrashe shi haka in aka bata masa sai ya ce rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi akthara min hadha fa sabar Allah ya ji kan dan uwana annabi Musa an cutar da shi da abin da yafi haka muni
amma yayi hakuri. Da haka malam kai hakuri, na sani a sanayyar da nake da ita dangane da kai wannan ba abin da zai saka canja. Kai musu kyakkyawan mu'amala, kar ka ganshi ku ƙi gaisawa. Dukkaninku 'yan Najeriya ne, musulmi ne, hidiman al'umma kuke yi. Ba dole bane ya zama waɗancan yaran da suka yi wancan wauta shi ma ya sani, kamar yadda mun faɗa. Babu wata hujja kawai yanzu da ta nuna mana ya sani, amma dai jinin abin ba a fito an yi ban haƙuri ba shi yake nuna me an yadda. In dai ba a fito an yi ban haƙuri ba, an tsawatar ba, to yana nuna me an yadda. An yadda, to kuma in an yadda shi kenan mu je zuwa. Bahaushe ya ce mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Da haka in dai an ce za a zuba a haka, to wallahi babu gudu babu ja da baya. Wallahi babu gudu babu ja da baya. Ba ma takama da komai, muna takama da wannan addinin da shi kuma shi kuka farainawa, amma mu shi ne gatanmu, kuma wallahi mun yi imani da shi. Allah subhanahu wata'ala ba zai kunyata mu ba, ba zai kunyata mu ba. Abin ya kai mana bacin rai sama da duk yadda kuke tsammani ya ƴan uwa, ya kai mana sama da duk yadda kuke tsammani, fiye da ma yadda kuke tsammani. To amma ba za mu bari shedan da zuciya ta sarrafa mu ba, in ba haka ba da bakinmu yana da maganganun faɗa da yawa. Samari ne mu, za mu zama 'yan ƙungiyar Boko Haram.